dai rubauci za a iya hada ni da kai in tabbatar maka cewa kai ba tan ba karamin tantirin dan iska bane mai karantar da shirka da kafirci tsohon banza mai kira zuwa ga shirka da kafirci wanda ya karar da rayuwarsa ya karar da shekarunsa yana karantar da wato kafircewa Allah yana karantar da shirka yana koyar da bautar shehi babu wani dan iskan shehi cikin duk ɗan iskan shehunan da kuke da zuwa ɗariƙar Tijjaniya na rantsa muku da girman Allah babu wanda ban ishe shi riga da wando ba tun daga kan ubanku Dahiru Bauchi na nan Najeriya su fito a tattauna mana tabbatar muku da cewa waɗannan shehunai da suka sa ku a gaba suna koya muku iskanci da shirka da kafirci ba su da wani hujja ba su da wani dalili tatattun ɗan iska ne cikakkun ɗan bariki mushrikai ne masu koyar da shirka da kafirci a nemo mun Dahiru Bauchi mana a nemo Dahiru Bauchi mana yazo in zauna da shi wannan tsohon najadu to idan ka zo kana so ka nuna abin da yake akai kuskure ne ba zagin shi zakai ba ba aibanta shi zakai ba ba ci mashi mutunci zakai ba A kwanakin baya ne malamin nan da ke Kano Baffa Hotoro ya yi katobara. A cikin wani bidiyo da ya karaɗa shafukan sada zumunta, an jiyo malamin yana munanan maganganu wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kalaman malamin sun yi muni matuƙa yadda ya kira Sheikh Dahiru tsohon Najadu. Ya kuma ce daidai yake da duk wani dan iskan shehin Tijjaniya. Malamin dai ya yi ta zazzago maganganu marasa kan gado da lissafi sai ka ce ba malamin addini ba. Sai dai ko a lokacin an yi ta mayar masa da zafafan martani. Amma da yawa daga cikin martanin da aka ta mayar wa malamin na zagi ne da kuma zagin malamansa. Wanda hakan ma bai dace ba kuma da yawa ma daga cikin waɗanda suka mayar masa da martanin ma ba malamai bane amma a cikin tafsirinsa na watan Ramadana fitaccen malamin kungiyar Izala Sheikh Yusuf Samburga Cikun wanda shine mataimakin shugaban malamai na ƙasa na kungiyar Izala mai headquarter a Jos Ya bayyana rashin dacewa da irin wannan da'awa ta Baffa Hotoro. Ya ce kwata-kwata wannan da'awa na Baffa Hotoro ba ita ne addinin musulunci ya tanadar ba. A jawabin na Sheikh Yusuf Samburga Cikun ya bar labarin yadda suka haɗu da Sheikh Dahiru Bauchi har sau uku da kuma kyakkyawan mu'amala. Kai idan ka ji labarin dai abin daɗin ji. Bar dai mu saka muku kaɗan daga cikin katubaran Baffa Hotoro sai kuma mu saka muku jawabin da Sheikh Yusuf Samburga Cikun ya yi na hankali na kuma kama hankali ga masu hankali Shehu Inyas kai taka kumfaya kunun tana expire to in ka san taka tana expire ai sai ka ga yawa 'yan Tijjaniya ka ce kad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi amma kun dinnan tawa kun fa yakunu tawa tana expire in kai musu wannan bayani to kaga 'yan Tijjaniya an suka san taka tana expire to sai su roki Allah sai su roki Allah alhayyul ladhi la yamutu kenan sai su kira Allah wa tawakkal ala alhayyil ladhi la yamut kaga sai su kira Allah amma kun koya musu shehunan ɗariƙar Tijjaniya kun koya wa mabiyan ɗariƙar Tijjaniya cewa su kira ku koma bayan Allah in suka shiga bala'i su kira ku za ku ije musu bala'i shehu Tijjaniya koya wa mutane cewa yana bayyana in aka kira shi zai bayyana zai ije maka bala'i shehu Inyas ya ce musu yana da kun fa yakunu yana tasrifi daidai yake da Allah sun bari kuma 'yan ta'adda su zo sun musu ta'addanci to ni abin da ban gane ba tambayar da na yi na sake maimaitawa waɗannan matafiya 'yan ɗariƙar Tijjaniya su ne suka manta ba su kira Shehu Tijjani ba ko suka manta ba su kira Inyas ba lokacin da 'yan ta'addan nan suke ƙoƙarin kai musu farmaki
ko kuma inyas din ne ko shehu tijanin aka kira amma yana cikin wani uzuri ya dan makara har aka gama ta'addancin bai ƙara su ya ba su tsari ya kiyaye su daga waɗannan yan ta'adda ba ko kuma dai ya lamarin yake akwai wani malamin ɗariƙar tijaniya da zai mana ƙarin bayani akan wannan gaba dan mu fahimci karatun ina fata muna fahimta ƴan uwa musulmi dan haka idan ana maganar ɗariƙar tijaniya shine a ɗauki littattafan ɗariƙar tijaniya a ga abin da aka rubuta da sunan ɗariƙar tijaniya shehunan su daidai suke da Allah suna gudanar da duniya suna kashewa suna rayawa suna bayarwa suna hanawa suna azurtawa suna talautawa sun faɗi wannan magana ko ba su faɗa ba wannan shine shi yasa muke kalubalantar duniyar ɗariƙar tijaniya babu wani shehi babu wani dan iskan shehi cikin duk ɗan iskan shehunan da kuke da su a ɗariƙar tijaniya na rantsa muku da girman Allah babu wanda ban ishe shi riga da wando ba tun daga kan ubanku Dahiru Bauchi na nan Najeriya tun daga kan ubanku Dahiru Bauchi na rantsa muku da Allah na ishe shi riga da wando duk wani dan iska ko wani cikakken shege da kuke da shi a ɗariƙar tijaniya na rantsa muku da girman Allah na ishe shi riga da wando ina littattafan ɗariƙar tijaniya su fito mana a tattauna su fito a tattauna mana mu tabbatar muku da cewa waɗannan shehunai da suka sa ku a gaba suna koya muku iskanci da shirka da kafirci ba su da wani hujja ba su da wani dalili tatattun ƴan iska ne cikakkun ƴan bariki mushrikai ne masu koyar da shirka da kafirci za ku iya hada mun zama da Dahiru Bauchi ko kuma duk wani dan iskan shehi da kuke da shi a ɗariƙar tijaniya in tabbatar da cewa an gina ta akan shirka da kafirci ina fatan kuna fahimta ta ƴan tijaniya a hirdinku muna da littattafan ɗariƙar tijaniya wanda suke cike maƙil da shirka da kafirci da bautar shehunai koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala ina ba da muna fahimta da haka idan kuna so shine ku nemo wani shehi cikin ɗariƙar tijaniya ya zo mana ya zauna da mu a nemo mun Dahiru Bauchi mana a nemo Dahiru Bauchi mana ya zo in zauna da shi wannan tsohon Najadu kai kun tuna mun ma ina waɗannan abin nan ƴan tijaniya aljannin nan ƴan tijaniya miliyan biyu da rabi ne Dahiru Bauchi ya ce akwai wasu aljanu ƴan tijaniya miliyan biyu da rabi Dahiru Bauchi ya ba za ka yi wa aljanin nan magana cewa ga ƴan tijaniya sun fito daga Najeriya zuwa Senegal aljanin nan su ba su kariya kada su bari a yi musu ta'addanci har su isa Kaulaha zuwa ga ziyarar kabarin Inyas. Dahiru Bauchi kuna da aljanu miliyan biyu da rabi, aljanu ƴan tijaniya miliyan biyu da rabi, kuma baka yi wa aljanin magana cewa ga motoci shida, a ce aljanu miliyan biyu da rabi su kasa tsare motoci shida ƴan ta'adda su bar ƴan ta'adda su yi musu ta'addanci. Dahiru Bauchi za a iya haɗa ni da kai in tabbatar maka cewa kai ba ƙaramin tantirin ɗan iska ba ne mai karantar da shirka da kafirci, tsohon banza mai kira zuwa ga shirka da kafirci wanda ya ƙarar da rayuwarsa, ya ƙarar da shekarunsa, yana karantar da wato kafircewa Allah, yana karantar da shirka, yana koyar da bautar shehunai. Ni fa na gaya muku daidai nake da duk wani ɗan iska fa na rantse muku da girman Allah. Duk wani ɗan iska da kuke da shi a ɗariƙar tijaniya na rantse da girman Allah na ishe shi riga da wando. Duk ɗan iskan da kuke da shi ku kawo. Ba dai magana ce ta karatu ba, jan baki ba, ma zancen zagi wallahi. Ba zagi ba bakar magana. A nemo mun Dahiru Bauchi, ku ga yadda za mu yi da shi. Ku nemo mana Dahiru Bauchi, mu karanto muku shirka da kafirci tun da uwarku ta haife ku, wallahi ba ku taɓa jin irinsa ba, duk gashi a cikin ɗariƙar tijaniya. Ina ba da muna fahimta. Misali, wani matashin saurayi na gani a media, shi ƙoƙarin shi yana ɗaukar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ɗan ɗariƙar tijaniya ne, sufi ne. Ba ne jayayyar wannan, ba wanda yake jayayya, shi ma
imfasayirin yake alfahari yake da shi dan dariƙar tijaniya ne kuma jagora ne kuma kira yake yi akan dariƙar kuma yana ganin kan daidai yake to idan ka zo kana so ka nuna abin da yake akai kuskure ne ba zagin shi zakai ba ba aibanta shi zakai ba ba ci mashi mutunci zakai ba ka dauki usulubi mai kyau yanda zaka karantar da shi ya gane amma kalmomin da naji ya dauka yana jefawa Sheikh Dahir Usman Bauchi ni a matsayina na mai wa'azi sai naji ban ji dadin abun ba domin Sheikh Dahir Usman Bauchi dattije ne mai shekarun da nassun hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda yake irin wannan shekarun ka girmama shi nabi hafizun alqur'ani ne wanda musulunci ya umarci ka girmama mahaddacin alqur'ani na uku jagoran al'umma ne a Najeriya da kasashen makwabta ka girmama shi akan wannan matsayi da yake da shi na uku yana da ƴaƴa mata da jikoki a halin da ya kai matsayin shi a yanzu inda za a yi bincike zaka ga akwai ƴan izalan da ke auren ƴaƴan shi ko jikokin shi to me irin wannan yanayi da wannan sifa ka fito kana aibanta shi kana zagin shi duk abin da yake yi mara ka yau kanshi yake mawa amma luratar da shi bisa kyakkyawan manufa da ladabi misali wata rana muna cikin tim na Amirul Hajji na ƙasa ni ina ciki Sheikh Abdullahi Balalau na ciki Sheikh Muhammadu Sani Haya Jingira yana ciki Sheikh Dahir Usman Bauchi na ciki Sheikh Sharif Ibrahim Sale na ciki da wasu dai manya-manyan malaman ƙasar nan to sai jirgi zai tashi na farko a Sokoto to a ƙa'ida idan jirgin farko zai tashi zuwa Saudi Arabia waɗanda duk suke cikin wannan gamman delegates ko suke cikin tim na Amirul Hajj to akan gayyace su su je su halarci tashin farko na jirgin to jirgin a Sokoto zai fara tashi kuma sai aka gayyace mu aka ɗauke mu duk gaba ɗayan malaman nan da na ambata sai aka ɗauke mu daga Abuja zuwa Sokoto a jirgi ɗaya to da muka sauka a jirgi kowane malamai guda biyu sai aka haɗa su mota ɗaya ni sai aka haɗa ni mota ɗaya da Sheikh Dahir Usman Bauchi yana gaba ni kuma ina sittin baya wani hadimin shi yana kusa da ni sai ya gurce liman liman yan izala nace Allah ya taimaki shehi Allah ya taimaki shehi yace laifin da ke tsakanin mu da ku guda ɗaya ne tak kafirta mutane nace akramakallahu ai mu ba ma kafirta kowa yace a kuna yi yana shi to akramakallahu ga tambaya nace sai Allah ya nufa ne karatu a gabanka na karanta Mukhtasar Halil na karanta Lawwali da Sani bayan na karanta har muka zo babin Ridda inda mai Mukhtasar yace ar-riddatu kufrul muslim sai na hau kan mumbarin kungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna sai na bude shafin nan na babin Ridda a Mukhtasar Halil na rika karantawa wa man idda'a annahu yuha ilayhi wa illam yudda'i nabuwa fa huwa kafirun duk wanda ya da'awar annabci ko da bai ce shi annabi bane kafiri ne sai na ce jama'a kun ji wannan babin suka ce mun ji kun ji wannan babin na ce to babban malami na na fiqi wanda ya karantar da ni Sheikh Dahir Usman Bauchi ya karantar da ni wannan guri na ce yanzu akramakallahu in nayi wannan nayi laifi ya ce ba kai laifi ba amma ban ce ka ce ma kowa kafiri ne muna cikin mota dai muke wannan kaga ba wani rikici ko faɗa ko damuwa
sai yace mun muna cikin magana shi yana gaba ina nan sai yace shi a fahimtar shi yana ganin daren maulidi ya fi daren lailatul qadar girma da muhimmanci a gurin Allah ni da shi ba muke wannan magana sai nace to akramaka Allah akwai hujja sai yace in izala kenan in izala kenan nace domin shi daren lailatul qadar Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadar inna anzalnahu fi lailatul mubaraka fiha yufraku kullu amrin hakim amran min indina na kawo mai wa'annan guraren na kawo wasu hadisai da zan iya tunawa wanda suka yi magana akan daren lailatul qadar nace to akramaka Allah kai kuma kawo mun hujja da ta nuna muhimmancin daren maulidi a alqur'ani ko hadisi sai yace mun gawa aka saukar da alqur'ani nace ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yace to a wani dare nace daren lailatul qadar yace to inda ba a aiko annabi Muhammad din ba an samu alqur'anin da daren lailatul qadar nace to akramaka Allah wannan hujjar da ka fadi akwai wani babban malami magabaci da yake da irin wannan ra'ayin naka sai sake wai gowa ya maimaita min wannan kalma ɗan izala ce nan ɗan izala ce ba dadewa sai muka isa masauki wannan magana ni ban san suna recording ba sai daga baya wata rana a nan riga cikin sai na ji kasar din cikin ku ba wanda ya taba ji ba wanda ga wani ya ce ya ji ina fata kun fahimci wannan a cikin tattaunawa wannan da muke da shi akwai wani cin mutunci ko wulakantawa babu a wata rana an ɗauko mu daga cikin garin Makka za a kai mu Arfa a daga Mina za a kai mu Arfa duk muna mota ɗaya akwai Sheikh Tijjani Balaga Larawi akwai Sheikh Dahir Usman Bauchi akwai ni akwai wasu malamai manyan malaman Najeriya direban yayi ta dawurura yayi ta zagayawa da mu aka rasa heman mu sai na ce to akramaka Allah tunda mun rasa heman mu mu yi addu'a ne ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati mu roki Allah Allah ya bayyana mana da inda heman Najeriya take masu addu'a kowa yayi can bayan mun kammala addu'a bai fi minti uku ba zuwa biyar sai ga Alhaji Kabiru dan gidan sarkin magana na funtuwa wanda shine sarkin alhazai a yau sai ga shi da harami kusa da heman mu ta Najeriya sai Sheikh Dahir Usman Bauchi ce salatul fatin da na karanta ce ya isa muka gane gobe nace salatu ibrahimiyya da muke ne yasa na buga gane gure kaga ba wani likici ko wa abin nan tattaunawa muke yi galiban kuma duk shekara akan aje ni daki daya tare da shi wata rana mun ya ji mun ji muna fira tare da shi ya gaya mun wata anguwa a Kano yace yana da gidaje guda kaza a gurin nace shehi ka ban gida ɗaya mana gurin yace an ji waya ga ɗan ɗariƙa da yawa wanda ba su da gidaje sai in ɗauka an ba ɗan gizala nace a gara muka lawa ai idan ka ba ɗan gizala za a fi sanin ka bayar domin ina komawa gida Najeriya na hau mun bari gizala zan ce ƴan uwa ku saurara ga wani albishir Sheikh Dahir Usman Bauchi ya bani gida a unguwa kaza a Kano to irin wa'annan dattijai do Allah ni ba ina musun hanyar da yake akai ba
ni in an tashi lissafa jagororin kungiyar izalatul bid'a wa ikamatu sunna a Najeriya to da izinin Allah bazan wuce na kaza ba Allahu akbar amma dai ni ba ni da ra'ayin in an zo da awa kiran wasu zuwa a nuna abinda suke kuskure ne a rika kira zuwa ga cin mutunci da wulakanci ko aibantawa wanda duk kace ma haka ba yanda za a iya fahimci karantar wanda kake yi Allah ya mana